idan kana sha'awar harkar fim yana burge ka, to kafin ka shiga harkar fim in kana so kama kanka nasiha, ka koma ka kalli 'yan fim na shekara 30-40 baya, sai ka bi rekod ɗinsu zuwa yanzu yaya abin ya kasance. Za ka ɗauki darasi mai kyau. Akwai wadda tunkan a haife ka yake fim yake drama, akwai wacce tunkan a haife ki take fim take wannan drama ɗin. To kafin ki shiga tsundum, koma baya ki ɗauko tarihi tukunna. Wane da wane da wane da suke yi kaza, da wacce da wacce da wacce, yaya abin, me suka ci na riba kuma me suka samu na faduwa. Allah ya ce wannan izina ne. Shine Allah ce ku dinga kewayawa, ku dinga kewayawa. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce me yasa ba da su dan yawata a bayan ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ce domin su samu hankali, zuciya da za su dinga hankaltan abubuwa. Domin idan ka kewayawa za ka ga tarihi iri-iri. Sai ka je a ce ma wannan kabarin tsohon shugaban ƙasanku ne. Jama'a mun fahimta? Wannan kabarin tsohon gwamnanku ne. Wannan kabarin ministan kaza ne. Wancan kabarin mai kudin kasanku ne ko mai kudin garinku ne. Wancan kabar Allah ya ce fatakuna lakum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha, ko ku samu kunnuwa da za ku ji irin na jin gari. Allah ya ce ku dinga bibiyan abubuwan. Yes, in kai dan sanda ne kana karban cin hanci da rashawa, ka je ka zauna da tsoffin ma'aikatanku na 'yan sanda wanda suka yi ritaya, ka kalli rayuwarsu, ka ga wannan cin hancin me ya kulla musu. An karba da safe, an karba da rana, an karba da yamma. Yanzu ka je ka kalle shi, ka ga wannan abun da ya karban me ya amfane shi da shi. Idan soja ne ka je ka kalla, duk abin da rayuwa za ta zo da shi sai da Allah ya ajiye maka abin misali, abin da za ka ɗauki izina da shi. Haka ne. To Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu.